malam barauya aka ji da wannan abu wallahi alhamdulillah wallahi Allah ubangiji ya sa maka Allah ya sa ina gida naji abin nan ya faru ce ka inna lillahi wa inna malam baro mutumin kirki mutumin da kaf gari in ka zaga sunan shi ake ji wajen bajinta da aikin alkhairi Allah ya sa ka Allah ubangiji ya sa Allah ubangiji ya sa ka Allah ya tsare Allah ya mai da Allah ya daraja annabi kuma ba ka san malam dahiru shi ma ba haka abin da ya faru da wallahi ka mai dubiya kai abin sani da su hankali ne fara yau na tura kaya aka kawo mai kaya ya duka wani za mu wuce kasuwa saboda ka san sha'an mu dan lallaba mu wannan malam Allah ya kiyaye gaba Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye ka abin babu da abin babu mai daɗi mu taka kara bi mu bashi ni ba su zuga na can kuwa ga hican an same Allah ya kagare za mu samu ba ko Allah salamu alaikum wa alaikum salam barka dai ayi lafiya ya gari kokari alhamdulillah ya masu wanka alhamdulillah wai haka abu ya faru da kai dan kwallo ikon Allah kai sanu wallahi na tausaya ma ga gina an ce kai ya dan abun nan ya dan duke ka ji kato kai da barkan mutumina kai je ina wanka sabulu aka nema aka rasa saboda rama eh wallahi Allah yana wuya kai malam duniya hausa ai abu da kake ne yake baki kayan ikilistana ni wata mage ce ta tsaya mu a raina mage jiya na aka mu ita wallahi kai ba ka ci kai fa ina ga gaba daya kai dalla ni ba na son wannan mugun dan wahala ne kamar ya baka hansu ba wani mutane mu sai mun zo mun maka jare saboda kaunar da ke tsakanin mu da kai mugayen ɗan iska ne mu a ƙauyen nan ba uban da ya sai taka mana burki wa kai baka san labari na ba kai baka san wane ne ba jan wuya ake kira na kawai na dawo malami na ake ce min malam kankare na mana hankali mana kai ni ma fa jan wuya nan da ke gani na no taya ma zan danna dan wannan naka mari fa kai ni da kamara saboda baka da mutunci wallahi no